Masoyi karka tafi, na ɗauki alƙawari. Ba zan barka ba, ba zan barke ba, ba zan barka ba. Ke zuciya ta aminta da ke, haduwar farko sannan a sanna cikin rana. Kika yo karko duka ajin da ke a gare ni ba, yanzu na sako babu komai babu kowa. Zo mu je biyo bai ko na yarda in mutu ke kuma kirayu. Tashi, Allah ya tona asirinka, munafiki, Allah munafiki ko. Kun dadda muna so mu da kai yau. Tsakanin kai da ita wa yake sai ya mutu yanzu. Kun raina mutane wayo. Tsakanin ku wa yake so ya mutu tsakanin ku? Haba masoyi alƙawarin da kai min kenan ba ka ce za ka iya mutuwa a kaina ba. Ni ba wani alƙawari da muka yi. Ni ban yi alƙawari da ke ba. Da haka yalla bai ga ta ga ku. Ni ta ma wallahi babata tana nan ba ta da lafiya hawan jini ne ke damunta. Masha dan haka ga ta ga ku kahe ta.